Aha guys, wannan shine ƙara'i, wato ci gaban mijin yarinya. Ƙara'i duk mutumin da yake son kallon drama, yake son kallon cakwakiya, iya cakwakiya, to magana gaskiya ya kalli wannan fim mai suna ƙara'i. Za mu sako shi ranar Lahadi mai zuwa. Mun kawo muku sabuwar hanyar da za ka dinga sayan fim a koda yaushe, ba dare ba rana, ba jiran cewa wani ya tura ma, ba kiran wani a waya cewa kana son fim kaza. Hanya ɗaya ne nan, ba fim ɗin da ba za ka samu ba insha Allahu a channel ɗinmu. Ka shiga Telegram ɗinka, kai sacin ɗin channel ɗinmu, ko kuma ka taɓa link ɗin da yake ƙasan description. Idan kuma baka samu link ba, ka je Telegram ɗinka, kai sacin Algaita Movie Store. A nan za ka samu dukkan fim ɗin da kake buƙata insha Allahu. Muna saka manyan fina-finai, wannan shine sabon channel ɗinmu. Duk wani fim da kake buƙata in ka shigo nan za ka same shi, ko kai sacin ɗin bot ɗinmu Algaita Bot. Kai sacin Algaita Bot shine wannan. Ga nan za ka ga logo ɗinmu, wannan shine bot ɗinmu. Dukkan fim ɗin da kake so in ka zo nan za ka siye shi. In ka shigo ka taɓa start, in ya buɗe ma ga jawabi nan, dukkan fim ɗin da kake buƙata insha Allahu za ka same shi. Ka duba channel ɗinmu. In ka shigo channel ɗinmu, wannan shine sabon channel ɗinmu. Duk fim ɗin da kake so za ka same shi. Misali idan kana son siyan fim, misali kana son siyan wannan Atisaye, sai ka taɓa buy. In ka taɓa buy zai buɗe ma nan, sai ka taɓa wannan pay now. Idan ka taɓa, to sai ka taɓa open. Idan ka taɓa open zai buɗe ma browser, sai ka je ka biya wannan kuɗin. Gashi nan naira 200 ne, sai ka taɓa pay now. Pay with transfer ɗin nan. Idan ka taɓa sai ka taɓa copy account number. Bayan ka copy wannan account number, sai ka je bank app ɗinka. Ni bari in yi amfani da Opay. Idan ka shiga Opay ɗinka, kawai sai ka je ka biya kuɗin. Bayan ka biya, kawai sai ka zo. Bayan ka biya kenan, sai ka koma cikin abunan ɗinka. Idan ka koma za ka ga button da yake cewa download now. Ka gan shi? Ka ga wannan button ɗin? Da ka taɓa shi, to za ka ga fim ɗinka. Ka gani? An taye? Ka gani an taye? Kawai sai ka sauke fim ɗinka. Ba ruwanka da jiran sai wani ya tura ma. Ba dare ba rana, kowace rana, komai dare komai rana za ka siyi fim a bot ɗinmu. Idan ka ji daɗin kasuwan mu, sai ka taɓa me ka ji, feedback ɗinmu. Duk wani fim da kake buƙata, za ka same shi a cikin channel ɗinmu insha Allah. Wannan shine sabon channel ɗinmu. Ka dinga yin amfani da bot ɗinmu duk lokacin da ka ga dama. Ka dinga siyan fim ɗin da kake so. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku dinga samun dukkan fina-finan da kuke buƙata. Algaita, Sultan, Al Hussein, Mega Dub Studio, Double S Record, D-Love, etc da sauran dukkan wasu fassara. Ba iya fassara Algaita ba, dukkan fina-finai har series na Hausa muna kawowa wanda yake ba a dora su akan YouTube. Dukkan fim ɗin da kake so, ko kai wa CEO ɗinmu magana ta CEO Algaita Bot, kai sacin ɗinsa at CEO Algaita Bot. Shine CEO ɗinmu. Wannan shine CEO. Ko ka taɓa help, zai kai ka kai tsaye. In ka taɓa contact admin, zai kai ka DM na bot na admin. Duk abin da kake buƙata insha Allah. Idan ka ƙirƙiri order, za ka dinga duba pending order. Idan kana da wata pending order da baka biya ba, za ka ganta. Ina da pending order yanzu da na aje. Idan kana so ka siya fina-finai da yawa kuma, hanya ɗaya za ka bi. Za ka taɓa wannan. Misali kana son ka siya, mu fara daga mafarki ɗin nan, a farmaki, sarkin aska, sai ka taɓa add to cart. Idan ka taɓa add to cart, kare haƙƙi add to cart. To wannan ka sa su a cart kenan. Duk lokacin da ka taɓa su, sai ka zo ka shiga cart. Wannan check cart. To ga su nan, wannan kai adin, sai ka taɓa check out. Kana taɓa check out, duk wannan fina-finan kawai za ka je ka biya su nan take. Kana taɓa button ɗin download, za a tura masu nan take. Wannan hanya za ta sauƙaƙa muku sosai wajen samun fina-finan da kuke buƙata a kan lokaci, ba tare da wai sai kun jira wani ya tura muku insha Allahu. Allah ya bamu sa'a.